ne aka tabka, a'a, ƙasar Algeria ta harbe jirgin ne da gangan saboda jirgin ya yi yawo ya tattaro labarai da hotuna daban-daban na irin yadda ƙasar ta Algeria ke dafa ma 'yan ta'adda a cikin yankin. Ƙasar ta Algeria ta yi fargaban cewa idan jirgin ya dawo a ƙasar Mali ya kawo waɗannan rahotanni da hujjoji daban-daban, to asirinta zai tonu ga baki ɗaya a huskar duniya. Idan muna son mu gano haka ko kuma mu samu tabbacin cewa haka abin yake, to sai mun yi daddaka da fashin baki sosai kan cewa ƙasar Algeria dai yau ta tabbata taɓarya mai baki biyu. Da farko dai ƙasar Algeria idan muka lura tsarin mulkinta da yadda ake tafiyar da jagorancinta, to maganar demokaradiyya ko kuma mulkin farar hula ma bai taso ba. Shirme ne kawai da dodon bangon da ake yi ma mutane. Saboda a yau mun tabbata cewa mulki na gaske a ƙasar Algeria yana a hannun manya-manyan sojoji janarori na ƙasar. Musamman ma janarori waɗanda suke da alaƙa da tsohon tsanin sojojin ƙasar mai suna ESM, wanda ya ta sake sunaye iri daban-daban saboda ɓadda shiga. Shi wannan ofishi na ESM ofishi ne wanda ya gadi makirci da zagon ƙasa daga turawa. Sannan kuma a yau ɗin nan a cikin ƙasar Algeria ofishin yana da matsayin wata ƙasa mai gwamnatin kanta da kanta da ke cin karanta ba babbaka ba tare da wani ya kwatse ta ba. Ko da ku shugaban ƙasa ne ko kuma shugaban rundunonin sojojin ƙasar ta Algeria, ba wanda ya isa ya tambayta dalili ko hujja akan abin da take yi. Amma duk da haka sun kasance ne a ƙarƙashin wata mafiya ta sojojin koli na ƙasar ta Algeria waɗanda ke gudanar da sarandin miyagun ƙwayoyi da makamai a kudancin ƙasar ta Algeria. Waɗannan makirran su ne suka nashe jirgin duran ɗinnan na ƙasar Mali ba tare da ma sun sanar da gwamnatin ƙasar ta Algeria ba. Saboda jirgin duran ɗin yana gab da halbe Iyad Agali, ɗaya daga cikin madugan ta'addanci da Algeria ta kafa waɗanda take dogaro da su a yankin Sahel. Shi kuma Iyad Agali, ku riƙe da cewa ba wai ɗan ta'adda ne kawai haka, a'a, Iyad Agali a can da ai ɗan diplomasiya ne na ƙasar Mali wanda ya jima yana aiki a ƙasar Algeria. Daga baya ya juye ya koma ya mamali sagon ƙasa yana neman ya tarwatsa ƙasar gabaki ɗaya. Shi dai Iyad Agali mutum ne wanda ya taka rawar gani sosai wajen daƙile dukkanin wani ƙoƙarin da ƙasar Mali take yi na dawo da martabarta a arewacinta. Kenan idan suka kare lahiyar Iyad Agali, to waɗannan makirai na ƙasar Algeria sun samu damar kare kansu da kansu ne. A wani labarin kuma ta tabbata cewa hukumomin ƙasar ta Algeria su ne ke dafa ma Iyad Agali wajen girka sansanonin ta'addanci a kudancin ƙasar baki ɗaya. Saboda leƙen asiri da kan hare-hare da sarandin miyagun ƙwayoyi da makamai da kuma shibka tashin hankalin da zai hana ma ƙasashen Sahel zaman lafiya, ballantana ma su samu su haɗa kansu ko kuma su kare martabar kansu da kansu. A binciken an tabbatar da cewa odar harbe jirgin nan na duran na ƙasar Mali oda ce da ta fito daga wani babban janar na ƙasar ta Algeria mai suna Rogdi Feti Musawi, wani babban jagora ne na waɗannan makirai da ke nan laɓe a ƙarƙashin gwamnatin ta ƙasar Algeria. Sun yi hakan ne kuma saboda idan suka yarda aka kashe Iyad Agali, to za su yi hasarar duk irin abubuwan da suka mallaka a arewacin ƙasar Mali baki ɗaya. Daɗin daɗawa kuma ba za su ƙara samun wata dama ta sakankancewa ba wajen sarandin da suke yi na makamai da miyagun ƙwayoyi a yankin Sahel baki ɗayansa. Saboda cikin wannan sarandin ne waɗannan janarori na ƙasar Algeria ke haɓaka arzikinsu har ba iyaka. Shi yasa ba ƙaramar barazana ba ce gare su su bar shi wannan jirgin duran na ƙasar Mali ya ɗau waɗannan hotuna kuma ya wallafa su duniya ta sani. Kenan shi yasa harbe shi wannan jirgin na ƙasar Mali ya zamo dole ne gare su don kare hanyoyinsu na sarandi da hawan ƙahon da suke yi baki ɗaya. To sai dai fa ta wannan hanyar sun gurɓata dukkanin wata zamantakewar da take tsakanin ƙasar Algeria da Mali da sauran makwabtanta na yankin Sahel. Abin da ke ƙara tabbatar ma duniya cewa IOS ta tsone musu ido kenan. Hauhawan darajar IOS da kuma ƙwarin gwiwar sojojinta da suke ci gaba da samu a yau, da ma irin alaƙar da IOS take da ita yau da ƙasar Rasha, sannan da ƙoƙarin da IOS ke yi na cimma gurinta na tabbatar da cikakken 'yancin kanta da kanta, to su ne yau suke razanar da ƙasar Algeria suna kada mata gaba. Algeria yau tana kallon IOS
a matsayin wacce za ta kawo ta, wacce za ta kawo wani babban sauyi a nahiyar Afirka wanda zai sa ƙasar Algeria ta koma 'yar kallo a cikin duk irin ƙoƙarin da take yi na shiga tsakani a duk lokacin da aka ce an samu wata matsala ta ta'addanci ko rashin jituwa tsakanin wannan ƙasa da waccan, ko tsakanin 'yan tawaye da wannan ƙasa ko 'yan ta'adda. Algeria sai ta zo ta shiga ta ce a zo a sasanta, ashe makirci take yi. To yau da aka yi walƙiya ta ga IOS ta gano ta, Algeria tana cikin fargaban ganin cewa wannan daraja ta faɗi, asirinta ya tonu, daga yanzu za ta zama 'yar kallo. Saboda kamar yadda kuka sani ne, idan IOS ta samu kanta to shi kenan ƙasar Algeria ta walaƙaita. Wannan shine